Assalamu alaikum, ku kalli nasarori daga cikin ayyukanmu, kaɗan daga ciki insha Allah, ku kalli har ƙarshe. Bissalam. Baba, thank you very much, Baba D. We've received the thing. Me and my brothers. We don't work out for house. We reach house, we go call you, sir. Thank you very much. I'm so happy. Yawa ta siyo, insha Allah ta siyo gashi ya kawo ka gani, insha Allah money dre royal insha Allah original insha Allah. To gashi dai ya kawo muna jira. You're right. Sometimes we simply can't see the things that are right at the university. There's still one place where I haven't looked for them. I'll go and have a look there quickly. Go. Come on, hurry. Grandma, how's the cake? What can I say? I just kept on thinking. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhaji ga zo bin kadan shi ya dade da kammalwa sai kuma duke ita ma alhamdulillah ga ta nan ta kammala. To sai mai ma Allah godiya insha Allah alhamdulillah alhamdulillah. So wannan ita ce dukiyar ki malama Hadiza gatan da kina gani. Allah ya taimaka a riga an kammala wannan aiki. Ba wanda za mu ce ma Allah sai godiya subhanahu wataala alhamdulillah kowane lokaci sai dai godiya. Mun riga mun kammala kuma gashi kina gani ga kuma irin hodar da muke using da shi. Ta tura 50,000 ta ci a buga mata 200,000 ga kuma kuɗin ta san kammala. A wanda dukiya ma bayan Allah. So Bogos of Arab money. Ghost of Arab money. Ghost of Arab money. Ghost of Arab money. 3 times. 3 times. Our boss, our ancestors. This. Yana Muhammadu Muzakkar wa Ingilishi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To alhamdulillah wannan zoben da CGP kenan wanda yake aiki da kadime to ga yanda ake aiki da shi kamar haka insha Allah. Wannan kuɗin Nigeria kenan 200 to bismillahir rahmanir rahim. To bismillahir rahmanir rahim to haka aikin sa yake insha Allah. Haka ake aiki da shi kamar yadda kuke gani gashi to alhamdulillah masha Allah.